Yauwa bidiyon mu na yau shine yadda za a yi kati. Idan mutum na buƙatar da zai yi kati shine sai ya danna airtime top up, ya danna buy now. Yana dannawa sai ya danna je zaɓi network, choose network, ya danna ya zaɓi network ɗin da yake so sai ya danna. To ni yanzu na Airtel ne misali nake so in yi. Sai in danna Airtel recharge card gashi na danna, sai in danna nan choose network ɗin Airtel amount naira 100, in danna 100 naira quantity. MTN zan yi ba Airtel ba. Gashi MTN na naira 100, na 100 ko na 200 ko na 500, to ni na naira 100 zan yi. Gashi sai in danna. Sai nan quantity guda nawa nake so in yi, guda ɗaya ne zan yi. Gashi na danna. Sai na isa pin ɗina. Misali gashi sai in danna print. In danna OK. Yauwa gashi yayi successful sai in danna OK. Sai in koma gashi can sama MTN recharge card in danna. Yauwa gashi ga lambobin nan, amma yanzu ni ba lambobin nake bukata ba. Ba pin din nake bukata ba. Kawai ina son in yi mai da shi kamar kati wanda zan buga ga takarda in sayar. Sai in danna print. Gashi nan print pin. Sai in danna gurin. Ga link din nan bani sai in yi copy din link din. Sai in fito in shiga Opera. Ga Opera na shiga. Ina zuwa Opera sai in danna in yi pasting din link ɗina. Sai in danna. Ga MTN ɗina nan ya shigo na naira 100. Gashi nan bari in loda shi yanzu. Wanda duk ke bukata ya haka zai yi.